Kai, me kake kallo? Wa? Wanta ne Ashiru fa. Ta rungume shi haka ta ci kugunsa. Ina ga dan uwa ne ba. Kada na gabara. Shashashai, ku kuna tunanin wayewa ce kuma ba ku san saban Allah kuke ba. Babu wanda ya ce ki ciwo kugun yayanki ko kaninki gabjejen saurayi baligi ki je kina ciwo kugunsa kuma kina dauka kina nuna a duniya. Kina nuna ke balagaggiya ce, balagaggiyar jarababbiya ko? Wasu ɗaya ubansu ɗaya daga shekara nawa aka ce inda dama a raba yaro da 'yan mata katifa. Tambayar ka nake shekara nawa aka ji an ce ko baka da ilimin ne? A to ko da misali ni abin da dauka kawai in dai jini da jini ne ba wata sha'awa tsakanin su. Kai gafara. Gafara. Baka taba jin labari uba ya danna ya ba? Baka taba ji ba? A ina jin wani ne. Baka taba jin wa yayi wa kanwarsa ciki ba? Ina jin wannan labarin. To ina. Sakarkarin banza ya sakarkarin wabi. Yo duniya ta canza. Yara shi kenan ba gaira babu dalili. Kaga dan kareriyar budurwa ta ciyo kugun gabjejen saurayi ko an dau hoto an ya haka tana ta goga mai shikenan a dau hoto a sa a duniya rashin kunya ta kai rashin kunya yayin iskancin za ku yi ma ku boye mana wani wai sai wai kuma wai ta san ma ba daidai bane wai sai ta rubuta wai bulat wai bulat wai dan uwa ko kin san ba daidai ba da ka ki rubuta dan uwan mana ki gani to ashe kin san ma ba dan daidai bane daga shekara 7 aka ce yaro ko a raba mai katiba da sauran yan uwansa mata amma ga gabjeje gaba daya kasun basa ta fitawa ya kankamo ugun yarinya gabjeje ya baliga a rungume haka ita kuma da haka kike na sai a zo a ta a social media wai blood ko to billahi lazi ku ji tsoron Allah ku daina wannan abun ba burgewa bane in yayanki ne lalle sai kin rungume shi ne zaki nuna mutane yayanki ne sai kin rungume shi kun nuna ba ku da tarbiya sannan za ku yi abin nan ku je ku dawo hoto mana irin na musulmai ko yana nan kina nan ki ce ga yayana ko ku sai kin rungume shi uwar jarababu sannan za ki sa a social media sannan za a san yayanki ne kuma saboda ba ku da kunya haka Allah ya ce ayi ko sunnan Muhammadu Rasulullahi ce wannan wallahi ku je ku gyara in ba ku gyara ba kanku ake ji ni nan gaba ma list zan fara yi Allah ni ma sai an bude min social media din nan na fara list duk wacce ta yi sai na faɗi sunanta na tona ta ku je kuna runguma gabza samari ƙarya kuke ma ba ma wani bulon